yarda na tsara kan abin da ya faru a jihar mu raina ya bace. Ya makagen malakutu karanin nan kasalaci rayuwa ta fansaci gungudan da ka zaba rasulu sai da sadati rayuwa ta fansaci ban gama ba ya rabu sa da duk ahlul baiti rayuwa ta fansaci har sahabbai na sanya na ga sun taya al mustafa a tarwatsa kafurci. la ilaha illallah dan amina ma'aiki ne mu akan annabu walla rayuwa duka fansaci La ilaha illallah yau ba kaina ya kwance na faɗa ni da mahaukaci a yau ba bambanci janibin annabu aka taɓa ta yaya zan huce shi yasa ne kasida har nake mata lakabi a yau faraina ya ɓace. Babu girma gun wanda bai ganin girman ɗaha rayuwa ta fansaci babu kima gun wanda bai ganin kimar ɗaha rayuwa ta fansaci duk isa taimu mutsutsuka shi indai kan ɗaha rayuwa ta fansaci Mustapha kai ne namu na faɗa kan ka rasulu rayuwa ta fansa ce. la ilaha illallah dan amina ma'aiki ne mu akan annabu walla rayuwa duka fansaci Ya ilahu kana ji kasar ga an taɓa manzanka kuma kai ka faɗa ɗa bai da tamka a gare ka shugabanni sun nuna ba su kishin manzanka ga du'a'i na Allah duniyar nan ka musu suke ta yau kowa ya mace. Ahadun samadun karya dukkanin mai makirci duk marar kishin da rabu sashi a kaskanci dukkan mai inkarin isarsa sa masa lalaci rayuwa babu sukuni in ana taɓa janibinsa ai shiru to an kauce. la ilaha illallah dan amina ma'aiki ne mu akan annabu walla rayuwa duka fansaci Wata tsinanna wadda ta yi gadon kaskanci ta shigo Sokoto har tana ganin wai ta yi yanci wata ce mai suna da gora mai katon hanci gashi ta zagi rasulu rabunan ne ka bushin ka gonta yar mara adalci. Kai matasa addu'ar da zanayo Allah biya ku rayuwa ta fansaci don ku kun nuna rasulu na da girma a gurin ku. rayuwa ta fansaci Na yi kuka da bakin cikin rashina a cikin ku rayuwa ta fansaci na faɗa kuma na ƙara gobe komai rawani yayo a mai baban banci. Sokoton shewa ce a zagi manzo ƙarya ne don ko soyayyar ɗa ta zamanto a jininmu kan Muhammadu mu duniyar ga sai dai fata kone to ku shaida wa yahudu sakkwatawa mu ba mu kyale wannan iskanci. Ya kamata musulmi mu nuna kishin manzonmu rayuwa ta fansaci mu fito kwanmu da kwarkwata mu kare ma'aikinmu rayuwa ta fansaci ko da rai ko a kashe mu nuna kishin manzonmu rayuwa ta fansaci
shehu. Za a samu Kirista ta soki manzo Misbahu. An yi daidai na kashe ta kan hakan ba a sulhu. Shugabanni mara kishi sun ka goya mata baya ka'ida wai an kauce. Shugabannin nan wai ina tunanin ku yaje ne. Kar ku manta duniya da lahira duk dan shi ne. Kar ku manta rawanin ku albarkacin manzo ne. To da me za ku biya shi ko kawai kun rigi duniya saboda munafunci. Kai Yahudawa ne suke irin wannan aiki, ko su yo ko su saka su tsara mummunan aiki. Wanda ya goya musu baya ya kauce ta farki. Ya kamata mu ɗau himma dumu bayar da jini da ranmu don neman yanci. In muka yi shiru za su ce musulmi sun kasa. Gobe ma za su fitar da wani aikin su watsa. Don gudun mutuwa kare annabi kar da mu kasa. Mu fito kare da mu nuke, mu gwada musu har gobe ba mu ɗaukar kaskanci. La ilaha illallah dan amina ma'aiki ne, mu akan annabu walla rayuwa duka fansa ce. Da a ce za a tabo ɗayan Kirista a ƙasar nan, duk Kirista san ba su nuna goyon bayan nan. Za su ɗaukaka maganar kisan Kirista a ƙasar nan. Kai kome ranar ka an tabo manzo kai shiru saboda munafunci. Wai ta ya zan yi shiru a yau ana taɓa manzonmu. Rayuwa ta yi kunci tana cikin hammu da gammu. Ya kamata mu bayar da ranmu fansar manzanmu. Kai musulmi mu yi azama in muka yi shiru za su ci gaba ba kakkauci. To ina masu yabo gada yau ga ranar ku. Ku fitar da kasidu ku nuna kishin manzonku. In kuka yi shiru lalle ba ku kishin manzonku. Wai ina masu okada ya daidai ta sau ku nuna kishin ku da naci. Masu shayi da fura